Shagon jirgi babu daga bangaren Goma da sai shi shagon inda daga bangaren Jamus wasa ne wanda ake bugawa a nan garejin Obasanjo a Trailer Park a cikin garin Ogiri ake bugawa wannan gagarumin wasa to a gyara ne wannan da buga nan za a yi yanzu na jirgi babu na yadda Kaduna ka gyara tumashi Allah ya kiyaye na jirgi babu na yadda Kaduna ka gyara tumashi Allah ya kiyaye ciyama
dadiya ba a enta wasu ma da ke tashi ko biya sun tashi kai ba shi ba na aiki ga nan ban nan ga nan ban nan ga nan ban nan ga nan ban kai la ilaha illallah ba shi ba na aiki ba shi ba na aiki na jirgi ba hago sai kare sai doki wake gudu gaba sarkin sa kai na inda kai na inda da jira ba fara ba aboki kwalin mai gidanka kai ma na jirgi mai gidanka da ina gaba da su har can cikin cibiyar su yake zuwa can cikin su can ya bugo ya hito to ga da ban nan kai la ilaha illallah to shikenan jama'a idan Allah ya kai mu da daddare kana ku manta Ahmadu dan malam Ahmadu dan mutanen Gombe Ahmadu dan malam Ahma mai wakar yan bukada mai wakar kana kanan Allah ka shi yana na gidan mai nasara to shikenan sarauta ce ba faka ake ba ku biya yan Kano mai dindin sarki baka da zuwa mai dindin sarki baka da zuwa ta yayin da baba Abubakar ka da zuwa ubana maganin ku kana na sarki Alhaji Kabir Ango Jummai baba Abubakar ka da zuwa Yarima ga dan banan ga gaisuwar mu nan da zuwa bekeba bekeba ta to to cin don gurmar ya ce in za ka tsaya kai dambe na jirgi ba ko ka tsaya kai dambe ba ka ke dambe ba wannan wannan keji ake yi karon ceki wa mutane kana barna mai rage ka dauki da mu kawai to dambe ya koma da aljanin dila da shida shagon idan kaduna da shida aljanin dila masana suna ciwa masana suna dauki bare ne idan Allah ya kai mu ranar ladi to fi shagon ibola na gaita yan wada abokan arziki wajen ajinsa a wannan gida shararren kungiya ta dambe wannan ta haɗe da dambon wariyo aminan alhaji aminu kaura goje na jami'in mijin barki uban masana da usana uban alifa bakar ba ɗakin bugana da baka hoje baba abu barka da zuwa baba abu yarima barka da zuwa dan sarki Allah shi dafa ma isa ma ne ka ta alkhairi na sarki alhaji kabiru angon jummai dan ginusa uban ginusa dan adabu baban adabu amana sardauna alhaji shehu dalas baba abu barka da zuwa gagar shon mu nan da ziri baba abu gagar shon mu nan da ziri yarima eh mai kyauta sarki mai roƙo mun ga to da muka ce je yanzu nan sadau ana dan mutan jalin ba ai gore ra dubu a ba waziri abin ne ra dubu a ba sadau ne ra dubu eh kai ke ta mai kyauta sarki mai roƙo ta to kun ga yadda ake abin kenan yar mai sai da ruwa da ta ga hadari ta ce bari mu zubar mu gudu mai abin zai da kansa ta kuma ga yar gombe na kallon ku to ga sun sun ciwa ina muryan gombe shi a aljanna ba gwanda da daga bangaren guruma da shine mai farin wando sai shi shagon inda shine gaba ta wando ka sanin suna dauki ba dadi masani wanda ake bugawa a nan gareji to wallahi shagon inda ya bada fashin duka ya sauke karin sa ya ce ya daka inda duk yake son ya daka to ya daka ya daka amma ya bar shi tamar ka daka ishe ko na mun dake ji ta ba mai jin bugu a cikin su ko kuna ganin suna dukan jikin su ne iska suke duka eh ta to ni kai mu wannan dukan take ba kunta ma ya rika ji ka dubo na gwa mu wallahi lazi ga dan banna ga dan banna ka kuskure kai mu wannan dukan guda bi sai dai kuma ka je ka dubo ni eh ji mu ba ba roko na dan ka duniya ba da fashin duka ga dan banna kar ka dawo da mu kar ka dawo da mu Allah ka ala haji Ali Allah ka ala haji Ali to ba hawan da dade shine mai dada akan sa kuma shine mai farin wando sai shi a shagon inda shine mai bakin wando shine mai kyalli a bayan sa gaskiya ne ka kyauta na mu kai kun yi ko
kokari ku ya haraja tsare yaki ba bar maka ba ya chama da.